haka nan ba zai yi ba. In duk duniya sunan mu daya, sunan uwayen mu daya, kuma wurin zaman mu daya, launin fatan mu daya, kuma tsayin mu daya, wurin da muke hada-hada ta mu'amalar neman abinci daya, wurin da muke kwana wuri daya, muka yi aiki, kai baki, ni na yi fari, wancan ya baki, wancan ya fari, wancan ya baki, wancan ya fari, kasanto sunan mu dai sai Allah ya kasa bambanta aikin? Da haka duniya ku ji ku sani yawan ku bai sa Allah ya rude ya kasa gane aikin wani da wani. Da haka kuma Allah bi gafidin amma ta'malun. Allah ba zai rafkana ba dangane da aikin da muke yi dare da rana. Waɗancan wanda zuciyarsu ta bushe, kar ku ce zamanin yayi tsayi, an daɗe da yi, an yi masu suna irinsu, an yi magada a guraren zamansu, don haka yanzu Allah ba zai gane ba. Allah ya fi ƙarfin haka. Ya ƙara da cewa alarama. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. tambaya Allah yake, shin a fatar mahuna an yi minu lakum, wai kuna tsammanin sun yadda da ku ne? Masu ƙur'ani, musulman ƙur'ani, masu yi wa musulunci aiki, tsammanin koyi sauran al'umma sun yadda da ku ne? To idan tunaninka to yanzu ka dawo a'a. In da tunanin ka mutane duk sun yarda da kai, wallahi ka dawo a'a. Qur'ani ya gaya maka aka ce a'a. Ko za a haɗa da kai a hanya ana alaramma ala sa kai da ai muna jin ku ana ta kokari Allah ya kara lafiya. Munafiki ne. Kana wuce ne ce ai mutanen ne. Da baka gane yi ba sai ban gane wannan ai nake. Shi ne kaza da kaza da nauri ka wai da wannan ne sai shi ne. Ai ko da ka ana alaramma ga Allah ya kara lafiya ya makaranta ya kaza ya kaza kai karka zama da gigi ba. Dariya ba so bane. Soyayya daban, dariya daban. Na aka direbobi ma kuna kallo a mota sun rubuta wai dariya ba so ba. To direbobi ma suka gane haka. Saboda gugurmayar sa ta rayuwa ta da kullum. Direba ne da adan ka mai sabo mota wani yanzu yana kai amma wani gaskiya an yi kafa kai Allah ya sa alkhairi. Gaskiya na taya kamar na. Allah ya kare Allah ya sa a gama lafiya. To ya san wannan maganar bai ya baki ne. Sai idan aka yi rashin sa'a sai ya je masa bulumbutu a kan mota. Wannan dare ta zama kauna kenan? To direba ma ya gane haka. Saboda gugur ma ya tawo kullum kai mai Qur'ani ka kasa gane haka. Saboda haka afatadmahuna an yu'minu lakum. Shin kuna tsammanin sun yadda da ku ne? Sun aminta da ku? Wallahi ba sai da ku. Yan kaga Allah ya maka arziki sun rabu da kai, suna da ko a wurinka, suna daukan bashi a wurinka, dan su suke amfana da kai da Allah zai zarraba ka da babu. A karabe su ka sai kai da fanda kai da kuma ka san aikin wahala ne ko? To Allah ya zarraba ka da babu sai kai ne za ka yi da kuma a karkashin su wallahi da kaga yin shi da kaga iskanci. Balantana ka zai ka ce ko bashi kake so ka dauka a wurinsu. Wallahi da kaga inda ake wulakanci. To amma da Allah ya maka sutura, ya rufa maka asiri, ya baka kariya, kuma ya baka juriya da haƙuri. Sai ka yi ta rayuwa kafin a je inda za a ce wani dalili ne kai ka nema aka yi maka. Sai dai a ce an yi maka sharri an zage ka dan Qur'ani. Amma cikakken mutum mai imani bai rabe a wurin makiya Al-Qur'ani. Bai kame a wurinsu. Yawwa amma dukkan wanda bai kuma kyamata Qur'ani ba, bai yake ka akan Qur'ani ba, Allah bai hana ku zumunci ba. Ka gane ko? Amma wanda ya fito nuna maka kyama fili, kar ku aura masa ƴaƴanku, ai mutanen nan kaza ne, ko ku aura masa ƴaƴa, ko ku ba su aura, kar ku aure nasu. Kai in banda kai wawa ne, yanzu na mai aure mana sau inda za mu je mu nemi aure sai a gidanka. ƴan tallan yadda za mu zo mu aura. Kana soye-soye a bakin titi a kan makallawo gayu su je su giwaye wannan yana wannan gibanta da dama wannan yana gibanta na hagu
haka ne za mu tsallake Qur'ani mun sha wahalar Qur'ani mu kuma sai yin talla muke so ya ba a karama kallon ka kalle mu da kyau mana ai mami ba kallon mu ba sai ai gaskiya ne ko kallon ba sai ina mun bai ma ya alai da tsawo wallahi wannan ta sace ai kam ka aure sai ya muku to wawa ka kwantar da hankalinka mu babu tsautsayin da zai samu zo gidanka ba sai mun zo ne ma aure tsautsayin ma ba ma fatan shi kaddara da matsal da menene ba ake cewa da karan kwana ba ma fatan ta kawo ba gidanka ba sai mun zo ne ma aure to me za mu yi ita me za mu yi ita wata ba kayan aka lauda mata kayan za ka saya ta ce kama mana sauke yadda ka sama kori kura wallahi sai an kama kayan an sauke in ka saya kuma zai ce to kama daura ka daura mun na razi da Allah ko zai ayi wannan abu a kunkumi zai nan mun zo mun tara mota na ga baka da mata sai ga wata yarinya da masara na sai aran makira mana mai masaran nan in kira wanda za ta saya ta to ko ta zai ta ce to ki sauke mata ce to kama mu na sai aran ba kama mata na sai to